Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sabon rikici ya barke a cikin masana'antar Kannywood. Amma kafin mu kai ku zuwa ga labarin, ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Rikicin ya barke tsakanin tsohon jarumin Kannywood kuma mawaki a yanzu Ado Gwanja da kuma jaruma Momi Gombe. To masu kallo, faɗan na jaruman na Kannywood ya zama kamar wasan yara. Idan ba ku manta ba a baya, tashar mu ta kawo muku wani rikici a cikin masana'antar. Sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Kar ku manta masu kallo, kuna tare da tashar ku ta Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Ku danna mana subscribe